Assalamu alaikum. A halin yanzu kai tsaye muna tare da wani shehin malami na kabilar Igbo wanda ya fassara Alkur'ani mai tsarki zuwa harshen Igbo, wanda kuma a yau a Abuja babban birnin tarayya a masallacin Ansaruddin da ke Maitama za a kaddamar da Alkur'anin da ya fassara. Za mu so mu ji sunanka. What's your name? It's me. My name is Muhammad Muritala Chukwuemeka Ohajimadu. So how many years did it take you to do this translation? Wato na tambaye shi shekara nawa yana wannan fassara na Alkur'ani mai tsarki. I spent 5 years to translate this Quran into Igbo language. Can we have a brief history of you? Na tambaye shi game da tarihin shi, dan ba mu takaitaccen tarihin shi. I'm a former pastor for Deeper Life Bible Church. I debated Islam since 1989. I do comparative lecture, and also I do public lecture, and also I did a Facebook lecture. In order for people to understand me more better about this Quran. Now 5 Igbo scholars read the Quran, so they are going. Some of them is going to be here today. So what do you hope to achieve with the translation? I want to achieve for the translation for Igbos to read it, to understand Islam. This Quran will enlighten so many Igbos to become a Muslim today, because so many Christians are needed this Quran. They want to see this Quran to read and understand Islam. Thank you. The Secretary of the Committee. He has done a wonderful job, and the job a lot of people, even worldwide, they've recommended him. And in fact, this is the first Quran being translated into Igbo language, and we, the Muslim world, we appreciate him. Through his dawah, he has converted more than 300 Igbos to Islam. In fact, it's a wonderful job. We recommend him for that, and all we are praying Allah should grant him paradise, because in this world everybody is working towards paradise year after year after year after. He has achieved it the way Allah described it, that if you are able to convert even a single person into Islam, your reward is in heaven, and then he has done a wonderful job. We recommend him for that, and may Almighty Allah bless him, grant him al-Jannah, the entire Muslim world. Thank you. To kun ji kamar a bayanin da ya mani, ya bayyana mani cewa asalin shi a da pastor ne na cocin Deeper Life, sai kuma a 1982 ya shiga addinin musulunci, kuma ya yi tafiya kasashe da dama, sannan kuma shekara 5 ya ɗauke shi yana yin fassarar Alkur'anin daga wato zuwa harshen Igbo. A yau kuma 1 ga watan Yuli, wanda ya daidai da 2 ga watan Zulhijja, za a kaddamar da Alkur'anin da ya fassara a masallacin Ansaruddin da ke a Maitama, babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A yanzu za mu matsa, za mu je zan gwada maku Qur'anan da aka kawo a cikin wato takaddunsu sabbi da aka buga, wanda bayan sallar Juma'a da karfe 2:30 kenan, kamar yadda ake yin sallar Juma'ar a wannan masallaci, daga bacin an yi sallah an gama za a kaddamar da Alkur'anin.
Ọlọ́run bá ní tó bá jẹ́ pé dàbí kìí àmà nǹkan wọ ojúbó nǹkan ti ṣòro lọ. Nígbà tí wọ́n wà lẹ́yìn ọkọ̀ wọn bá ń sọ rẹpẹtẹ wọ́n láwọn ilé náà kọ́ tiẹ̀ rẹpẹtẹ. Ìwọ náà kò tí lè jà á. Wọ́n bá ní ilé ọlọ́run ní ẹja náà ó sílẹ̀ gbìyànjú kò sí dáadáa. Gbìyànjú kò sí kíni kò sí dáadáa ẹgbàá kí àgbàdo ẹgbẹ́ wọn fi kí wọn. To kamar yadda kuke iya gani a nan ƙur'anin ne kenan a cikin harshen Igbo wanda aka fassara, gashi an kawo shi kuma a yau ne za a kaddamar da shi. Shi kuna iya gani shi sabo ne sosai a cikin takardun shi ga wakilansu, gashi yanda yake, gashi an rubuta da harshen Igbo wanda kuma idan mutum ya bude a cikinsa zai ga gashi akwai rubutun larabci, sannan kuma a nan wuraren fassara ce da aka yi da harshen Igbo. Wannan suratun nisa ce, kamar yadda ake iya gani wannan suratun nisa ce, ga na larabcin nan sannan kuma ga na fassarar da aka yi nan na harshen Igbo. Ku kasance tare da mu bayan sallah nan da kimanin awa ɗaya kenan da rabi, inda idan an gama za mu kawo muku kai tsaye game da kaddamar da ƙur'anin da za a yi cikin harshen Igbo.